Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke gasar La Liga da ke ƙasar Sipaniya sun yi watsi da tayin sayen ɗan wasa Aurelien Tchouameni daga wata ƙungiyar gasar Premier da ba a bayyana sunanta ba, inda ƙungiyar ɗin ta gasar La Liga ta bayyana cewar in har ba za a biya ta kuɗi da ya kai adadin euro miliyan 200 ba, to tauraron ba na sayarwa ba ne, a cewar kafar yaɗa labarai ta Defense Central. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na shirin ɗauko ɗan wasa Fermin Lopez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ɗin ta Newcastle United suna a shirye su biya albashin ɗan wasan cikakkiya kuma su biya kuɗin canjin wurin sa da ya kai adadin euro miliyan 100 zuwa euro miliyan 86, a cewar ɗan jarida Jose Alvarez. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta nemi bayani daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United game da ɗan wasan tsakiyar ta Lucas Paqueta. Ƙungiyar ɗin ta West Ham na son a biya ta kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 60, kuma zai zama wani ƙwararren zaɓi ga Aston Villa idan ɗan wasa Morgan Rogers ya bar ƙungiyar ɗin ta Aston Villa, a cewar kafar yaɗa labarai ta Podmercato. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel din namu mai suna Sportline Hausa idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta kwantar da hankalinta na sayan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Stuttgart Angelo Stella a bazara. Ɗan wasan na ƙasar Jamus mai tsaron baya na tsakiya ya kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana zawarcinsa, a cewar kafar yada labarai ta Give Me Sport. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool game da yiwuwar siyan ɗan wasa Harvey Elliott a matsayin wadda zai maye mata gurbin ɗan wasa Eberechi Eze, kamar yadda kafar yada labarai ta Football Insider ta rawaito. Mai tsaron baya Trent Alexander-Arnold ya riga ya faɗi a Real Madrid, inda ake sa ran ɗan wasa Dani Carvajal zai kasance ɗan wasan baya na dama da za ringa farawa da shi a rukunin Starting SL. Kuma an ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta saka ido kan lamarin gabanin yiwuwar kasuwar musayar 'yan wasa ta shekara na 2026, a cewar kafar yaɗa labarai ta Cat Offside. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fitar da jerin 'yan wasa uku masu buga baya a kokarin da take na neman wadda zai mai mata gurbin ɗan wasa Inigo Martinez da ya tafi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr. Cikin jerin akwai ɗan wasa Murillo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest da ke gasar Premier. Akwai kuma ɗan wasa Castello Locobe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. Da akwai kuma ɗan wasa Goncalo Inacio na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon da ke ƙasar Portugal, a cewar kafar yaɗa labarai ta Pages. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Sportline Hausa idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon ƙafa kai tsaye. Ɗan wasan gaba Nick Waldmade ya sauka a Ingila kafin komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United akan yarjejeniyar kuɗi da ta kai kimanin euro miliyan 69. A yau Juma'a za a duba lafiyarsa a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Sky Sport ta rawaito. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest na shirin siyan ɗan wasa Nicolo Savona daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus kan adadin kuɗin da ya kai kimanin euro miliyan 14. Kaso 10 na yarjejeniyar za ta kasance mallakin ɗan wasan ne, wanda ɗan wasan zai sanya hannu kan kwantiragi na tsawon shekaru 5 kuma a gwada lafiyarsa a yau Juma'a, kamar yadda ɗan jarida Nicolo Shira ya rawaito.